Shi boy ji MAKAN son RDG. Bikin uwar manya fa ake sai da Fatima Az-Zahra. Ummul a'imma Fatima ce karimiya sai da Zahra. Bikin uwar manya fa ake sai da Fatima Az-Zahra. Ummul a'imma Fatima ce karimiya sai da Zahra. Farko da sunan ka tabara zan fara baitocin Zahra. Bane basira ya Allah na yabo na gun Zahra. Sokar ma'aiki ce ku sani Fatima yar manzon tsira. A dole ne mu yi ta murna saboda zuwanki Az-Zahra. Az-Zahra. Bikin uwar manya fa ake sai da Fatima Az-Zahra. Ummul a'imma Fatima ce karimiya sai da Zahra. An haife ta 20 ga wata ne, ta zo da kamshi tana mai sujada. Fatima yar manzon tsira. Garin Makka yayi haske tasta saboda zuwanki mashkura. Murna ta dole na nuna saboda zuwanki Az-Zahra. Az-Zahra yar Rasulallah. Bikin uwar manya fa ake sai da Fatima Az-Zahra. Ummul a'imma Fatima ce karimiya sai da Zahra. A yanzu zan yi batu kanku ya ku guys kunnana. A lahira babu kamar ta, ita ke da tikitin aljanna. To kai wawa na ina ne da zaka bar ta kaso finna. Ka zama osho, ka zama wawa, ka zama gwanjo gunnana. Jikinmu da ruhi ban sarki Fatima ummul kairina. A rai ina son ki Batula, ki ce ci ummi da abbana. A lahira ban da kamar ki, a duniyar ma akwai kauna. Baba komanda ina son ka, ka koya mini sannana. Kwarai kuwa I am salute, Allah ya saka ya kara nisan kwana baba. Bikin uwar manya fa ake sai da Fatima Az-Zahra. Ummul a'imma Fatima ce karimiya sai da Zahra. A yau dole ne na yi murna saboda zuwanki ummina. Ummu Abiha ce ku sani tafi su ummi da abbana. A duniya ko a lahira zan yi yabo gun ummina. Ummu Abiha, Radiya, Mardiya, Sadiqa, Musaddiqa, Zamzamiya, Salsabila, Sajida, Sabira, Ummul Kairi, Ummu Azhar, Ummu Aiman, Zahida, Zakira, Zunnura, Fauziya, Fasiha, Fadila ki ba mu aljanna saboda keke da ummina. Ya ummina. Bikin uwar manya fa ake sai da Fatima Az-Zahra. Ummul a'imma Fatima ce karimiya sai da Zahra. Ya Zahra uzagzaki danki Buhari da Burtai sun farke shi. Lallai sun farke shi, sun sake shi. Ya Zahra, ya Zahra.